burbela sai shamuwa ta ja zuga rijiya ga wani zana sa guga na samari mai yara dole sai hanga na hausa tilas ko za ya sallanga isa gombe na ce ka zo bugan ganga in kwa an girma wasa dole sai yara da wanda idan sai ke tsayuwar kallon rana duka abin da na samu zana raka shi na kaiwa kannena zuci mu daina kiranta da kundi ne magana gugar zana mallakar ruhi zan yi ga wanda yake aje dukkan sirrina zan yi kwatance in ta kasance kan tafiyar yara da dabo in sun ka tsaya tamkar rana zancen ka zai wuya kai na daure bayanin wuta da kirkira kai wa makere da haƙi na hannun ka samkar kai zare azance sai murin ka sa shinge idona yau da shi da ke hange masoya sai mu daina yin coge wasu na kasan su ba su san sai miƙewa idan kai yunkurin hakan sai dafewa sun manta da rabbi ne yake yin bayarwa yabo zai yi gungun gidana shi ne ke roƙon hannu na tasawa sun ka dube su da silke haka rabiyan nufan da baiwar na yi wake idan zuciya yana kamanni da fatake umarni uwa ta ban ina yin shi a take gamawa da su a lafiya ka kafa turke Ahmad yaran Husainin dan